ba zan iya yin komai kamar yadda kowa yake yi ba. Zan iya tsinana wa kaina komai ba. Ina so in ga na fita waje, amma babu dama, babu hanyar da zan iya aikata. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wannan wace irin magana ce Sadiq? Kafa ka manta kai musulmi ne fa. Ramlat ba ta taɓa yafe min ba. Za ta tsane ni saboda ni kashe mata mijinta. Na san Ramlat tana son ka amma kawai ta aure shi ne saboda haka. Khalifa. Dan uwana ya shirya zama a duniyar nan. Wallahi sai Allah ya katse masa abin Allah ya ci fara. Saboda kin yaudare shi ko? Wallahi ban yaudare shi ba. Da ba ki yaudare shi ba, da ba za ki tafi ba. Banza irin ki. Yaushe zai aure ki? Khalifa. Ni ba sakaran namiji bane da zan aure ki alhali kina soyayya da wani abu. Ba zai taba yiwuwa ba. Me yasa kake jifa da irin wa'annan muggan kalaman? Me yasa kake tunanin abin da ba shi bane kake haɗa kishi da fushi a cikin zuciyanka barista? Har rayuwata ba zan taɓa manta da sunan Khalifa ba. Khalifa. Dan Allah, dan annabi ki taimaka ki min alluran da raina zai bar jiki. Ki taimaka ki min lethal injection, please. Wannan cutar fa da kake gani da Allah ya daura maka ita. Yana sane ya daura maka ita. Ba wai dan baya son ka bane ya sa maka. Ba ni da sauran amfani a duniyar nan gabaki daya. Ba na iya yin komai kuma ba na buƙatar komai na rayuwa. Dan Allah na roƙe ki taimaka ki min wannan alluran in huta ki ma ki huta. Khalifa.